Stop saying very. Ka daina cewa very. A ƙarshen darasin nan zaka koyi waɗansu kalmomi da zaka yi amfani da su a maimakon kalmomi guda biyu da kake haɗawa ka rika amfani da su. Misali, very good. So a ƙarshen darasin nan za a koya maka waɗansu kalmomi da zaka yi amfani da shi, wa wata kalma da zaka yi amfani da ita ƙwaya ɗaya ce a maimakon very good guda biyu da kake faɗa da kuma sauran kalmomi. Mu shiga cikin darasin mu kai tsaye. Kalma ta farko akwai very rude. Wato yana nufin vulgar. In aka ce vulgar, abin da yake ba daidai ba ko abu da yake ta maimaitawa ko kuma shirme dai. So very rude, maimakon ka ce very rude, ka rika cewa vulgar. Misali na biyu akwai very short. Very short. Very short a kalma ɗaya yana nufin brief, wato takaitaccen abu kenan. Abin da yake takaitacce, wato ɗan kaɗan. Kalma ta uku akwai very good. Very good. Kamar wadda normal gashi nan a cikin mutane ko kuma ɗalibi da malami a makaranta, daga ɗalibi ya yi abu sai malami ya ce mai very good. So ka daina cewa very good. Ka sake wa turancinka wani salo wanda zai rika samun ɗanɗano a kunnen waɗanda suke jin wannan turancin naka. Maimakon ka yi amfani da very good, ka rika amfani da superb. Superb. Superb tana nufin very good. Very good kowa ya santa, amma da zarar ka ce superb, wani a take zai ji wannan sabuwar kalmar kenan. Kalma ta gaba ita ce very boring. Very boring, wato yana nufin dull, dolo ko shirme. Shine ma'anan very boring ko kuma dull. Kalma ta gaba ita ce very hot. Very hot. Very hot shine scalding ko kuma scorching. Scalding or scorching are the same as very hot. Naka ce abu very hot, abu ne mai matukar zafi. To maimakon ka rika cewa the tea is very hot or the weather is very hot, so ka yi amfani da scalding ko kuma ka yi amfani da scorching. The tea is scalding. Shayin yana da matukar zafi. Today's weather is scorching. Weather yau tana da matukar zafi. So scorching da scalding kalmomi ne masu ba da ma'ana ɗaya, wato synonyms kenan, amma idan ka zo wajen grammatical arrangement kowace akwai inda za ta zauna. Kalma ta gaba ita ce very cold. Very cold, wato very cold. Idan aka ce very cold yana nufin mai freezing. Yana nufin freezing. Wato mai sanyi, very cold, mai sanyi. Today's weather is very cold. So maimakon ka rika cewa today's weather is very cold, you have to say today's weather is freezing. Yanayin yau ko kuma weather yau tana da matukar sanyi. To, bari mu shiga cikin short passage. Let us read this short passage so that we may understand these vocabularies in text. Za mu karanta wannan takaitaccen passage ɗin saboda mu samu damar fahimtar su waɗannan vocabularies ɗin da muka jero a cikin magana. I don't want to hear your rude voice. You are very short, but always have very good dressing. Some people said you are very boring because you use blanket to sleep in very hot weather while you use vest to sleep in very cool weather. Me wannan text ɗin yake nufi? Bari mu fassara shi. Yace I don't want to hear your rude voice. Bana so in ji shirman maganarka, ko kuma bana so in ji wa maganar ko da kullun kake maimaita min ita. You are very short. Kai takaitaccen mutum ne, kai gajere ne sosai, but always have very good dressing. Amma sai dai daɗina da kai koyaushe kana da wato dressing, ka iya ado, ka iya sa sutura mai kyau. Some people said, waɗansu mutane suka ce, you are very boring. Kai matukar dolo ne kai. Because saboda you use blanket to sleep in very hot weather. Kana amfani da bargo wajen yin baccinka a yanayi na zafi inda ake tsananin zafi, kai kuma a lokacin da kake rabuwa da bargo kai bacci. Kaga wannan duk wanda zai wannan ko dai ya zamanto dolo ko kuma ya zamanto yana taɓin hankali. While sannan kuma you use vest to sleep in very cool weather. A yayin da kuma kake amfani da vest, karamar riga yar ciki mara hannu, farar riga, vest.
a yayin da kuma kake amfani da vest ka yi bacci a lokacin sanyi. To lokacin sanyi in dai lafiyanka kalau ba za ka saka vest ka yi bacci ba, matukar akwai wannan sanyi, matukar sanyi. To wannan shine text ko kuma in ce takaitaccen passage da za mu kawo akan wannan. Kafin mu gama wannan darasin namu akwai classwork. Ya kamata a ce kun gwada basirar ku wajen yin amfani da waɗannan kalmomi. Bari mu je classwork namu kai tsaye. Wannan shine classwork namu a cikin vocabulary ko kuma stop saying very lesson 1. Wannan shine classwork namu na farko. Abin da classwork ɗin ya ce, fill in the gaps with the most appropriate vocabularies. Ka cika guraben da babu komai da vocabulary ɗin da suka dace. Wato kowanne ka ɗauki kalmar ta dace ka saka ta a wajen. To, kamar yadda muka karanta a nan, gashi na a nan, to shi ɗin ne muka sake kwafa, amma a nan za mu yi amfani da kalmomi ɗaya ne. Idan muka lura a nan mun yi amfani da very, very, very. To a nan kuma za mu yi amfani da kalmomi guda ɗaya. Number 1 ya ce, I don't want to hear your what? Ka samu? Vulgar. Da nawa da naka daidai ne? Idan daidai ne, superb. Sai na gaba ya ce, vulgar voice. You are what? Brief. Daidai da nawa naka, superb. But always have dash dressing. Always have what? Superb. Kai daidai wannan. Sai na gaba ya ce, some people said you are dash. You are what? Ka samu? You are dull. Ina wadda naka daidai ne, ka rike wannan lesson ne. Sai na gaba ya ce, because you use blanket to sleep in dash. Scorching. In scorching weather. While you use vest to sleep in dash. In what? Freezing. Wannan shine karshen classwork din nan namu, sannan kuma shine karshen darasinmu na yau. Muna roƙonku da ku danna subscribe, ku danna notification bell domin da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu ya rika riskauku, ya rika samun ku. Wannan shine darasi na 1, akwai na biyun shi, akwai na ukun shi, har dai yadda muka samu damar kawo muku shirye-shiryen domin su amfana. Ku yi sharing na wannan post domin yan uwanku da abokananku na arziki da abokanan karatunku su ma su amfana da wannan. Assalamu alaikum.